Na'am, wannan birjin himlu wanda muka yin bayaninsa wato iris yana da gangan jikinsa. Gangan jikin birjin himlu daga cikin gangan jikin bil'adama mutum kenan. Ina fatan gane. Na'am, gangan jikin da himlu shine yake bashi umarni shine kai, abinda ya fara daga kai mutum zuwa fuska haka, abinda ya fara daga kai zuwa fuska shine gangan jikin birjin himlu. Siyasa zai iya zamanto cewa kai kana amfani da birjin himlu amma kuma ba ka da wannan matsalolin, wato ciwon kai shine ciwon su, ciwon kai ko su zamanto suna fama da ciwon idanu, wannan shine ciwon da yake hadaba wannan himlu. Amma zai iya zamanto kai kana amfani da birjin himlu kuma ba ka da wannan ciwon. Ina fatan gane. Kuma sai ya kasance kai baka amfani da wannan birjin himlu kuma ya kasance kana amfani da wannan cutuka guda biyu da muka faɗa. Saboda abin ya dinganta a ina ne gidan rashin lafiyar ka ya sauka a ranar da aka haife ka. Idan inda wannan himlu inda shine gidan rashin lafiyar ka, to waɗannan abubuwan da muka faɗa, ciwon kai zai dinga hadabar ka kuma da ciwon idanu. Wannan shine wato cutukan da yake yawan hadaba birjin himlu. Na'am, birjin himlu yana da wato namba mafi kyau a wannan gidan, domin akwai namba kamar yadda na faɗa. Wannan kaukabin yana kirga darajoji, abinda ya fara daga daraja 1 har zuwa daraja 30. Ina fatan gane. Wannan namban shine namban da ya fi kyau a birjin himlu shine namba 9, wato namba 9 shine ainihin namba birjin himlu. Kuma ranar farin cikin birjin himlu shine ranar talata. Ranar talata shine ranar farin cikin birjin himlu. Ina fata an gane. Matsalolin da birjin himlu yake yawan fuskanta, yana yawan fama da matsalan wato samun wato matsala daga wuta, ba wutan lantarki ba, domin ba mureka ba shine yake bawa wutan lantarki umarni ba, ko irin su wutan gas, duk wutan da zai iya ƙone mutum. Ina fatan gane. Nan wato birjin himlu yana samun cutuwa daga wutan ƙonuwa da dukkan wani kayan karfe masu kaifi, kuma suna samun hatsarin mota ta dalilin gudu mai tsanani. Kamar yadda muka faɗa, za a ga ba su da natsuwa. Ina fatan gane. Domin duk wanda ya zamanto ya samu matsala da wannan moreka ko birjin himlu, zai iya waɗannan abubuwan da muka faɗa din nan, zai iya since kansi a cikin irin wannan matsalolin. Ina fata an gane. Now, wannan shine wato bayanin birjin himlu. Now, sannan akwai rashin lafiya kamar yadda muka faɗa a baya. Mun faɗi ciwon kai kuma da ciwon idanu. Ina fata an gane. Kuma suna da ciwon kuraje kuma yake ce masu irin wasu kurajen da suka fitowa mutum a jiki da suke fashewa. Kuma akwai kenda, wannan yana da kenda. Wannan birjin himlu shine yake kawo kenda. Kuma akwai zazzabi. Idan ka ga jikin mutum yana da zafi, irin zazzabi mai zafi din nan, birjin himlu ne. Akwai farfadiya, akwai ciwon farfadiya a wannan gidan birjin. Ina fatan gane. Duk wanda kuka ga yana da ciwon farfadiya, to yana da halaka, wato birji guda biyu shine yake da wannan ciwon, amma wannan birjin himlu yana daga ciki. Idan mutum ka ga yana fama da ciwon farfadiya, to ya samu matsala da moreka ko ya samu matsala da wato birjin himlu. Kuma da abubuwan da ya shafi ciwon kai kuma da fuska, kamar yadda muka yi bayani a baya. Wannan shine bayanin a taikaice, wannan summarize kenan daga cikin abubuwan da himlu ya kumsa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a karatunmu na gaba za mu tafi birjin tsauro. Allah ban ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.